Assalamu alaikum. Ga karin bayani nan har yanzu gare mu mata. Mata, duk macin da ta yi sa'a, namijinta ya yi wasa da ita ta hanyar taban gabanta ko kuma ta hanyar ya sha gabanta, kamar da zai kama nononki ya sha ya yi wasa da shi, haka ya yi wasa da gabanki, to gaskiya kin yi sa'a sosai. Wannan rabuwa in ba na Allah bane, ba wanda ya isa ya raba ku tsakaninku da shi, saboda ya riga ya ji daɗin ki ta wannan hanya. Kin ga haka kuma yana da kyau ki saki, ki bashi duk inda yake so ya taba yi wasa da ki, ki bashi dama, saboda in kin hana shi to kin kawar da daman ki gefe, ko kuma kin bashi hanyar da zai nemi wata ta wannan hanyar a waje. Amma ke kina gida kin bashi wannan hanyar ta hanyar wasa da ke, yayi wasa da gabanki, yayi wasa da nononki. Wannan gaban nan da ake magana, ake ce majiya daɗi, har in kin yi sa'a mijinki ya taba miki wannan gurin da ake ce majiya daɗi, to kin yi sa'a sosai, matakar sa'a, saboda duk namijin da ya yi miki wannan wasa, ya taba miki wannan gurin, to wallahi soyayyanku yana ƙaruwa na kowane lokaci. To kin ga a gurin kin yi sa'a har namijinki ya taba miki yanda ake ce majiya daɗi, amma kina na mace baki san, ko kuma wani namijin bai san me ake ce majiya daɗi ba, ke ma karan kanki baki sani ba, sai ran da mijinki ya taɓo miki wannan gurin, ranin da kike ji kaman haba a cikin wani daɗi ne, ko kuma wani nishaɗi ne kike tsakaninki da shi. Amma wayansu matan ba su yarda da haka ba, kuma ba sa so ma haka ya faru tsakaninsu da majazinsu, kuma haka kin ga haka bai kyauta ba. Me yasa ba za ki bar shi ba ya taɓa wannan gurin, ya shafe, ya sha, ya ja, inda yake so? Kin gani? To duk inda yake zai, za ki gan tunaninki yana cikin zuciyar shi, tunanin wannan gurin yake, kuma tunanin saboda wannan abin da kika ba shi dama ya taɓa a gabanki, shi ne yake sa a kowane lokaci yana cikin tunaninki da kuma soyayyanki. Kin ga ya kamata ki dage sosai, Allah ya ba mu sa'a, kuma ku kasance da mu a cikin wannan China a kowane lokaci, za mu dinga ba ku shawara a kowane lokaci.